Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Prime Minister Nijar ya gana da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso a taron Majalisar Duniya kashi na 80 da ake shirin gudanarwa. A gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 da ya gudana a birnin New York, Prime Minister Nijar Ali Mohamed Lamin Zen ya gana da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso, Rim Talban Jini Emmanuel Ouedraogo na Burkina Faso da kuma Abolaye Maiga na Mali. Ganawar ta gudana ne domin daidaita matsayinsu a matsayin wakilan kungiyar haɗin kan jihohin Sahel AES kafin shiga muhawarar zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar ranar Asabar 27 ga watan Satumban shekara ta 2025. A cewar Firayim Ministocin, wannan haɗin gwiwa ya zama dole domin gabatar da murya guda daga yankin Sahel, musamman dangane da batutuwan da suka shafi kare muradan yankin Sahel, kafuwar ƙungiyar da ƙarfafa ikon mallakar albarkatu, matsin lamba kan batun yancin kai da tsaron yankin, da kuma kare shanun al'ummansu daga duk wani nau'in tsoma baki daga waje. Sun jaddada cewa lokaci yayi da kasashen yayye za su yi magana da murya guda, su kuma fito fili da manufofi da suka shafi ci gaban siyasa, tattalin arziki da tsaro a yankin Sahel. Wannan ganawa na da muhimmanci sosai wajen tsara jawabi da za su gabatar a zauren UN, tare da nuna wa duniya cewa kasashen AES ba su da niyyar komawa baya akan muradun kare kasashensu da mutuncin al'ummarsu. Wannan mataki na shugabannin AES na nunin sabon salo na haɗin kai da kishin ƙasa a tsakanin ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso, da nufin jawo girmamawa da fahimtar juna game da matsayinsu. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.